To Allah ba faran gaba muna kallo ne namijin duniya da jajirtacce ga harkar siyasa. Don haka mutum bai iya wani abu in babu rijista na ayi kokari a yi rijista a sabunta ta a gyaggyara don wasu takardun ka bincika a gani in rijista kana na in batin nan ka kakkaɓe fayil ɗinka ka ɗauko duk abin da na gyara ka gyaggyara rijista ka aje don ita a takobin ka na yaƙi. Mutum bai zuwa hagen daga habai da ko sanda bai da takobi. Jama'a barka da wannan lokaci. Maryam Shehu Ahmad ke farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin barka da shan ruwa. Shirin da kan zo muku daga jaridar Adawiya News da ke shafukan sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. A yau shirin zai kawo muku tattaunawar da muka yi da Alhaji Shehu ɗan Liman Gagi, jagoran gidauniyar Shehu ɗan Liman Foundation. Ga yadda Nuhu Abubakar Dambuwa ya tattauna da shi. Saƙona na barka da shan ruwa ga al'umma, ina yi kowa da kowa barka da shan ruwa. Dukkanin musulmi ina yi musu barka da shan ruwa. Sannan kuma ina kira ga jama'a, wannan rijista da aka yi wadda gwamnati ce a yi, a dage a yi ta don suna na an baza su ko'ina, mai gyara ya gyara, wanda tabbaci ya kokari a sabunta mai, wanda ya cimma shekarun yinta ya yi ta don shi amfanin ta. Ina abin da kasa sanar da mutane, hantar da mutane ko kuma matasa siyasa in baka da katin zaɓe har abada ba ɗan siyasa ake ba, don iya haka kai kuma ban za ka tiyaka. Amma ka yi ƙoƙari ka riƙa katin ka na zaɓe a san na an ka san ɗan siyasa ake, ta nan za ka zaɓi wanda ka kara aiki wanda haka so, kuma ta gehen nan da kai da wani irin ka nan za a cimma gurin da kuke da bukata. Amma na cewa wai kai baka zaɓe, wasu na da wani abubuwa na cewa a su ai zaɓen banza na ba su ko ai ana amshiya ko gafikan, wannan maganar banza ta. Kai dai kai ƙoƙari ka yi rajista ka kai zaɓe, ka bar mu shugabanninmu ka sa musu ido, mu zura ma Allah ido ganin mu duk gaba ɗaya. Wallahi Allah hakikatun auren mata na ba da gudunmawa 100% don mahiyawanci suna jajircewa ga jiha ƙuri'a. Kuma ina kira ga maza masu mataye don Allah kowa ya binciki mata ta yan rijista tana nan. In ba ta nan ta ɓace a sabunta mata. In wadda sannan yarinya wadda ta cimma shekarun ya rijista a yanzu ta tayo rijistar nan. Don har rijistar nan muhimmancin ta yawa gare. Babu wani muhimmancin siyasa in baka da rijista. Baka da wani muhimmanci ga siyasa in baka da rijista. Haka ina kira ga mazajen aure da ɗiyanmu da ƙannanmu kuma da yannanmu sannan kuma da iyaye don Allah a yi ƙoƙari a yi rijista na a gyara rijista, in ta ɓace a gyara. Jagorori namu na tafiyar mu gaskiya ita barka da shan ruwa tsakanin da su ba ta ƙariya don su a jagorori namu jajirtacci na siyasa. Kama ina yamma sanata Aminu waziri Tambuwal barka da shan ruwa, ina yamma Ubandoma Sokoto barka da shan ruwa, Abdulrahman Saudi barka da shan ruwa, ina yamma Sanusi barka da shan ruwa, ina yamma Darakta Iya barka da shan ruwa. Sannan kuma ga gogan namu Bafarawan Gabas ina mai barka da shan ruwa. Ƙwarai da gaske ina mai barka da shan ruwa, da Yusuf M Bello ina mai barka da shan ruwa, shi wanda shi as sakatare namu ina mai barka da shan ruwa, shi ma jajirtacce ne ga siyasa, bai wasa, jajirtacce ne na hakikani ga siyasa. To Malam Ubandoma sakona na barka da shan ruwa, ina mai fata alheri, ina mai barka da shan ruwa kuma ina mai fata alheri. Sannan kamar wanda ya sani muna nan gadan tare da shi, muna nan daren muki, babu jiya da baya ko alama ko da hakan uku babu jiya da baya, muna nan tare da shi daram duk inda yayi muna nan insha Allah. Kuma in Allah ya so ni abinda in Allah ya so sai mun hakan mutacin maruwa da bismillah. To Allah ba faran gaba muna kallo ne namijin duniya da jajirtacce ga harkar siyasa don yana ba da abi ne, yana ba da lokaci ne da abi ne ga siyasa. Bare kuma duk wanda a yankin ga ya sa haka, duk wanda a Sokoto sa su ya sa haka, kai habba wanda a Sokoto sa su ya san ba faran gaba jajirtacce ne ga siyasa. Ai da zai taka muna ita ce wagga na ya jajirce ga abu yayi ya ba da abi ne, bai jin ciwon ba da abi ne. To fatan mu a gare shi Allah ya taya shi riko, kuma Allah azumin da muka yi Allah ya sa zama duk sanadin tsira gare mu da shi da mu duk gaba ɗaya. Ƙarshe abin da a kira na ga al'umma, hayyo ina kira ga al'umma dai game da harkar rijista. To Allah ya yi ƙoƙari a yi rijista don haka mutum bai iya wani abu in babu rijista na a yi ƙoƙari a yi rijista a sabunta ta a gyaggyara don wasu takardun ka bincika a gani in rijista kana na in ba ta nan ka kakkaɓe
fayil ɗinka ka ɗauko duk abin da na gyara ka gyaggyara rijistar ka aje. Don ita at takobinka na yaƙi. Mutum bai zuwa hagen daga habai da ko sanda bai da takobi. Don ita at takobi ita asar da yaƙi. In baka da ita aikin banza na koro ka za a yi. Ko kai tsaye kai kallon banza da hima da aka rigima. Don haka ina yin jama'an mu fata alheri na cewa wanda mun haga azumin ganin Ramadana lahiya Allah shi gwada mana ƙarshe ne lahiya kuma Allah shi kaddari ya zama sanadiyar tsira gare mu gaba ɗayan mu. Albarkacin Muhammadu Rasulullahu sallallahu alaihi wasallam. Shirin barka da shan ruwa kenan da ya zo muku daga jaridar Adawiya News tare da Alhaji Shehu Dan Liman Gagi, jagoran gidauniyar Shehu Dan Liman Foundation. A madadin Nuhu Abubakar Dambuwa da ya shirya shirin, Maryam Shehu Ahmad da na jagoranci shirin. Nake cewa ku ci gaba da kasancewa da jaridar Adawiya News da ke shafukan sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa.